su waɗanda suka san rayuwa dukiyarsu ana gane ta ne ta hanyar alkhairi, ba ana gane ta bane ta hanyar gine-gine. Yau mai kuɗi za ku gane mai kuɗi ne ta hanyar manyan kamfanoninsa ko yawan tirelolinsa ko yawan kaddaransa, amma ba za ku ce kun gane wani mai kuɗi bane saboda taimakawa addini ko al'umma ne. To su kuma ana gane mai kuɗi ne ta hanyar taimakon al'umma. Jama'a mun fahimta? Wallahi alhaji, ko kai ko baka yi baran da zaka bar duniya sai ka roki Allah dama ya baka dama kai taimako. Duk mai dukiya in bai yi amfani da wannan damar ba kafin haduwarsa da Allah zai roki Allah ya ce Allah kafin a cire raina ka ban dama na yi taimako. Idan mai dukiya zai yi abin da ya dace ba sa'an ka bane. Suka ce masu kuɗi sun tafi bidarajatil ula da darajoji madaukakan darajoji, wannan imil mukim sun tafi da ni'imomi madawwama. Annabi ya ce musu haka ne, kuma bari na gaya muku abin da ku yi. Bayan sun fara, masu kuɗin suka zo suna wannan abun, suka sake komawa suka koka ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ku yi haƙuri, kawai Allah ya ba su wannan falalar ce, ya ba su dukkansu sahabban annabi. Amma abinda wannan sashin suka fi wannan sashin shine masu dukiyarsu sun fi talakawansu daraja. Me yasa? Saboda su sun san inda ake saka dukiyar, sun san dalilin da yasa ake ba su dukiya. Daga cikin makamai da Allah ya baka karka shiga wuta akwai kudin hannunka Alhaji. Daga cikin dama da Allah ya baka ka shiga aljanna akwai wannan dukiya da take hannunka. Karka bari sai ran da zaka mutu ka zo kana cewa a baka dama ka yi wannan aikin. Kar ka bari sai an ma hisabi ka dinga cewa ma a gana anni maliya. Abu na farko, duk wadda Allah ya ba shi dukiya, abu na farko da ya kamata ka sani Alhaji, wannan dukiya da take hannunka duk biliyoyi ko miliyoyin kudinka, wakilci Allah ya baka. Kudin na Allah ne, kai ya sa ka ne wakili. Ka kiyaye wannan. Alhaji ba kudinka bane, ba kudinka bane.